ai jiyan nan azumi ya bani wahala nake gama da aka sha ruwa sai na sha fiye ta lita 33 tukunna na kama malmalar tuwo nake gama sai da na samu tuwo nake gama guda 35 tunda na kwanta ban na tashi ba sai washe gari na tashi. Ai kai kaɗan ne mutum ba. Ni da shekaran jiya azumin nan yana bani sofa iya sofa ɗan ina zuwa na zo cikin wancan barawa ta cikin barawa kawai na je tsallaka wata kwata mutum flashin da sama ta. Ina kai kafa don tsallaka wata nan sai ne an ce ta ba kuma daga ni sai matan nan sai tana daga ni sai ita a shi dan cikin ta ne wani ganin kama da babansa na juya zan taka a wuce sai ta ce ai ya ganin kama da babansa. Sai ka tuna mun da wani abu wanda ya faru kun san kwanan baya na je Benue State to ai a hanyar dawo mutum daga Benue State direban mu dama ba shi da lafiya rai yana a hannun Allah ya riga ya saito motar nan ashe tun daga can ya mutu mota gudu take bata tsaya ko ina ba sai a Kano da kyar aka rike motar nan a tashar Rijiyar Zaki kawai aka duba a kankane tun a can ya mutu kawai iya tuki ne ya riga ya saito kai na ga ma dole baba kai mutumin nan kare nan ta yawa gaskiya kai baba kai ne babban makaryaci kawai ka kama sai zuwa mana kai da kake yi. Akwai uban da ya kai ka ƙarya ka taba ganin mutum ya ji malmalar tuwo guda 30 saboda tsaban makaryaci ne kai kuma ka zo wani abu ko wancan ga ma fa yarina mana hankali dan ciki ne bai ke magana ba kuma fa shine ƙarya kai wallahi sai ya mai